To fa ana wata ga wata, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ba da labarin soyayyarsu cif tsakanin shi da jarumar masana'antar Kannywood mai suna Aisha Humaira da mutane suke faɗa. Inda mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya feɗe biri har wutsiyarsa tare da shi da Hadiza Gabon suna tare yake ba ta wannan cikakken labari. To ga dai cikakken bidiyon nan dai yana zuwa maka a cikin wannan tasha tamu mai suna Bigola TV yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Bigola TV. To da Allah in dai wannan zuwan ka ne na farko ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka danna mana alamar kararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Bigola TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka. To mai sauraro ka karkaɗe kunnen ka sannan ka gyara zama domin kallon wannan channel din tamu ka ji cikakken labarin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya bayar akan maganar da ake cewa suna soyayya da shi da wannan jaruman masana'antar Kannywood din mai suna Aisha Humaira. A wata cikakkiyar hira da jarumar masana'antar Kannywood din mai suna Hadiza Gabon ta yi da mawaƙin mai suna Dauda Kahutu Rarara ya bayyana hakan. Inda mawaƙin Dauda Kahutu Rarara Hadiza Gabon ta kirawo shi wannan tasha ta da take yin hira wacce ake kiran hirar nan da Hadiza Gabon Talk Show. Inda cewa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara tambayoyi da dama kuma har take cewa ya maganar soyayya ku tsakaninka da jarumar mai suna Aisha Humaira. Inda shi kuma mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya ƙara da ce mata cewa tabbas Aisha Humaira a cikin kamfanin na mawaƙin mai suna Dauda Kahutu Rarara kenan. Babu wata mace wacce ta kai jarumar mai suna Aisha Humaira matsayi a kamfanin saboda ita ce nan ta uku ma a cikin matsayin a kamfanin daga shi mawaƙin Dauda Kahutu Rarara sai mutum ɗaya sai Aisha Humaira. Amma kuma batun mutane da suke cewa akwai soyayya tsakanin shi da jarumar Kannywood din mai suna Aisha Humaira ya ce ba gaskiya bane, ƙarya ne. Shi dai babu wani alaka ko kuma wani babban muhimmin abu da ke tsakanin shi da jarumar da ya wuce su zo su yi aiki tare kuma kowa ya kama gaban sa ya watse. Shine cikakken bayanin da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya yi akan maganar soyayyar da ake faɗa suna yi da shi da jarumar mai suna Aisha Humaira. Inda mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya bayyana wa duniya cewa tabbas ƙarya ne, babu wata maganar soyayya tsakanin shi da wannan jaruma mai suna Aisha Humaira. Duka raɗe-raɗi ne na al'umma da suke ta faman yi a tattare da shi mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya ce tabbas wannan maganganu da ake ta yi ba gaskiya bane ba kuma ƙarya ne. To mai sauraro kai kuma me ra'ayinka tattare da wannan cikakken bidiyo da muka kawo maka a cikin wannan channel din tamu mai albarka. Ya kamata a ce ka yi maza ka zo kasan bidiyon mu kai mana comment domin muna yin duba da duk comment din da masoyan mu suke yi mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyoyi a cikin wannan channel din tamu mai albarka. Kai dai kawai ka garzayo wannan channel din tamu mai suna Bigola TV domin samun labarai daɗaɗa daga cikin masana'antar Kannywood.